da baka da shi ka ja bakinka kai me kai shiru tahajjudi addini ne tahajjudi menene addini ne sannan bugu da ƙari wayanda suke zuwa tahajjudi su sani tahajjud nafila ce duk wanda ya san zai je tahajjudi a kira asuba ya kasa zuwa to gara kada ya je dan ya saba wa Allah idan zaka je ka kwana sallah amma a kira asubahi kana can kana bacci to gara ka bar tahajjudin ka zo kai sallar asuba cikin jami'i annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya sallar isha'i cikin jami'i za a rubuta kaman yayi sallar dare gaba daya wanda ya sallaci isha'i cikin me cikin jami'i kai isha'i ka a jami'i kai asuban ka a jami'i kai baccinka da daddare kai minshari ka zauna lafiya Hadithul Qudusi Allah da kansa yake cewa babu abinda bawa zai zo kusa da ni da shi min maftaratuhu alaihi irin abinda na farillanta masa duk abinda zaka samu fada a wurin Allah ka samu daukaka a wurin Allah ka samu daraja a wurin Allah abinda Allah ya farillanta maka kar ka tsallake farilla ka tafi nafila nafila ta hana mai farilla da zaka yi ta yin umara ka ki yin aikin haji ranar tashin alkiyama kana iya tashi baka da musulunci domin ka bar rukuni daga cikin rukunan musulunci sai dai idan baka samu iko ba in kana da hali sai kai ta yin umara kai ta yin umara sai ka bar haji baka burge Allah ba domin haji ya farillanta maka ba umara ba ana gane wannan ai da za a ce kana da arziki kai ta sadaka duk garin nan ka ba kowa sadaka amma baka fidda zakka baka burge Allah ba saboda ka bar farilla shine zakka ka je kana nafila to haka wanda yazo sallar tahajjudi bai samu sallar asuba ba to ya saba wa Allah jama'a muna gane wannan ya saba wa Allah sannan idan za a yi tahajjudi a kashe speaker a kashe malamai sun yi sabani wasu sun ce ya halatta a sa speaker wasu sun ce bai halatta ba amma magana mafi karfi kuma magana mafi zama adalci da natsuwa da kuma kyautatawa makwabta da sauran mutanen da ba musulmi ba ku kashe speaker ku yi a masallaci wanda Allah ya kawo shi rabon shi ne a yi sallar da shi